ka tuba ka koma ga Allah a ci gaba da roƙon Allah da niyyar neman Allah ya gyara mana kamar yadda inna Allah la yaghfiru inna Allah cewa Allah ba zai gyara mana ba sai mun gyara da kanmu inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim cewa lallai inna aka yi amfani da ita cewa lallai tabbas Allah ba zai gyara muku halin da kuke ciki ba sai ku din kun gyara da kanku. To ma'anar gyara a gyara halaye, masu kasuwanci su gyara halinsu na kasuwa, a daina shin riba, a daina shin kazamar riba, a daina itikari yawanci shi ya kawo mana tsadan kayan abinci. Itikari shine a sai kayan abinci a ajiye a ci sayarwa a jira sai ya yi tsada, wannan shine itikari. To a daina irin wannan in an gano kuka koma ba da Allah ya guri ko ta mun sani ai mun san ko sai ku tsallako nan ku tsallako inda ka ga rawal Haji Muhammad Kwairanga Sa'id, akwai sarkin raƙuman Gombe, akwai sarkin shanun Gombe, sannan kai gaman Gombe kamar yadda kullum nake faɗi kai gama tudu biyu yake ci. Yana cikin majalisar zartaswa ta jihar Gombe, sannan kuma yana majalisar sarki. Gaishe ka kai gama. Sannan sai hakimin Doma Alhaji mai Kano Abdullahi, muna maka maraba. Akwai sarkin Bantami, shi ma yana cikin wannan tawaga. Akwai sarkin Yarbawan Gombe Alhaji Ibrahim Alawaji Yusuf, shi ma yana cikin wannan tawaga. Akwai magajin malam kuma sakataren masu nasarar Islam, sannan kuma akwai na'ibi, sai kuma sarkin bolare. Adala yau akwai wakilin hakimin daho, shi ma yana cikin wannan tawaga. Sai kuma karamin su babban su kai sarkin raguma kenan, sarkin raguma Gombe, tsohon controller ne na gidan custom. Sarkin shanu shine yanzu ya isa gaban mai girma gwamna domin gabatar da gaisuwa a daidai wani lokaci. Gaman Gombe Alhaji Injiniya Idil Abdullahi, wanda kuma kwamishina ne na ma'aikatar sufuri. Wannan tawaga